me matsalan haka? Okay, matsalan kike so ki gani? Za ki ga matsala ta baby yanzu nan. Kaɗan ka gani wallahi daga cikin irin abin da na tare. Kika watsa masa ruwa? An watsa masa. Saurayin nawa? An watsa mishi baby. Saurayinki? Kin ko kunya ba kya ji? Mutum ne ta yana so na ki zo kina kiran shi saurayinki, kin ko kunya ta ba kya ji baby? Ai bakin alƙalamin ya riga da ya bushe saboda kin ce ba kya son sa. Ga Aliyu ya zo. Aliyu, wai kai ne ka ƙara zuwa gidanmu? Aliyu, na ce maka kar ka ƙara zuwa gidanmu, ka daina zuwa gidanmu, kai baka da zuciya ne? Shin wai ana so dole ne? Haba Aliyu, waye baka izinin zama a nan gurin? Ka tashi ka fita tun kafin raina ya ɓaci. Kar ka ƙara zuwa mana gida, ai ba a so dole. Ke kuma na dawo kanki. Wallahi tallahi Aliyu ya ƙara zuwa gidan nan, kika kuskura kika ɗaga baki kika kira ni, wallahi sai ranki ya ɓaci. Nonsense. Aisha, Aliyu ya zo. Mutum da yake da tsananin ƙaunarki. Aliyu kuma a gidan nan? Kwarai kuwa. Wai shi Aliyu yaushe zai fahimci cewa ba a so dole? Na gaya wa Aliyu, na yi wa Aliyu wani ya daina zuwa gidan nan amma baya ji. Duk irin wulakanci da kika masa amma gashi nan ya zo. Okay, bai daddara ba kenan. Dole sai na ɗau mummunan mataki akan Aliyu, wallahi yau ba zan bar shi. Me za ki masa? So nake in yi maganin shi. A'a, maganin shi ta yanda ko me kamata ya gani a hanya sai ya shakkan kulawa. Zauna hakan da zai yi ba. Aliyu baya ji. Na ce wa Aliyu ba na san shi. Wai shin ana so dole ne? Me kake Aliyu? Baki da wani kes da matsalan Aliyu. Ba na san shi. Ba na san shi. Ba na san shi kuma ba zan taba san shi ba, don haka ke idan ya miki kina san shi ga hanya na. Haka kika ce ko? Eh, haka na ce. Wani irin masifa ne wannan? Na ce ba na son ka. Wallahi da ba da kin bar ni da na fasa mishi kai, na rantse da Allah. Nan gaba ba zai gangancin ƙara zuwa gidanmu ba ai. Ba ta nan ne? Tana nan. To ba za ta fito ba? Ta ce ba za ta fito ba. Ba za ta fito ba kuma? Ta yi haƙuri Aliyu. Yayata ba ta son ka kuma ta tabbatar min da haka, ba ta son ka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba ta sauna kuma? Ba ta son ka wallahi ta ce min. Don haka ka yi haƙuri ka rungume ƙaddara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko dole in yi haƙuri. Allah ya sa shine mafi alkhairi. Amin ya Allah. Na gode. Ba komai. Na ce ba? Na? In ba za ka damu ba zan faɗa maka wata magana. Ina jinki. Amma za ka ji maganar ta zo maka wani iri fa. Tun da yata ta ce ba ta son ka, ta tsane ka, in ba za ka damu ba ni ina son ka. Ban ji ba, ki ƙara maimaita abin da kika faɗa. Ka ji shi wani iri ko? Kina so na kuma? Har cikin zuciyata ina son ka. Kina tausaya min koko kina so na? Ina son ka kuma ina tausaya maka. To, kin fa san fa ina son yayarki ba. Ta ce ba ta son ka. To, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amin ya Allah.
Bari an tafi ko? A'a, dan tsaya mana in ka maka ruwa ka sha. Ai haka? A'a ba komai. Shikenan tunda kin ce na zauna. Yau kana da wajen zama a gidanmu ba mai koranka. Na gode. Ba komai. Baby? Aliyu? Oke dama har yanzu baka tafi ba? Da na ce ka tafi har yanzu baka tafi ba? Baby, da na ce ki zo ki kori Aliyu ya tafi me yake a nan? Kin ce man ba kya son sa. In je in gaya masa ba kya son sa kin tsane sa in je in ji da shi. Baby, ni kike gaya wa haka? Ina matsayin yayarki kike buɗe baki kike ce min zaki soyayya da saurayin da ya ce yana so na baby ashe baki da kunya ban sani ba? Ke kika ce ba kya son sa kin tsane sa in je in ji da shi. Wallahi baby baki isa ina gidan nan ki soyayya da saurayin da ya ce yana so na ba baki isa ba baby kin yi kaɗan baby. To me matsalan haka? Okay matsalan kike so ki gani zaki ga matsala ta baby yanzu nan. Kaɗan ka gani wallahi daga cikin irin abin da na tare. Kika watsa masa ruwa? An watsa masa. Saurayin nawa? An watsa mishi baby. Saurayin ki ke ko kunya ba kya ji? Mutum ya ce yana so na ki zo kina kiran shi saurayin ki ke ko kunya ta ba kya ji baby? Ai bakin alƙalamin ya riga da ya bushe saboda kin ce ba kya son sa kuma yanzu naka ya karɓi soyayya ta. Gaskiya ne fitsarar ya. Ki tambaye sa mana. Me zan tambaya? Ai Aliyu ba na son shi kuma ƙarya kike ke ma ki soyayya da shi wallahi baby kin yi kaɗan a gidan nan. Bakin alƙalamin ya riga da ya bushe. Kai wallahi kin yi kaɗan baby. Bakin alƙalamin ya kai ba da ku nake ba ba magana nake muku ba me yake faruwa ne nake jin hayaniyan ku tun daga waje Yaya wallahi yaya ba laifina bane laifinta ne gona ne ta shiga fa yaya ya za a yi a gidan nan a ce Aliyu yana so na yana zuwa guri na wai dai ta buɗe baki ta ce tana son Aliyu ai na aka taba haka wallahi yaya ba a taba haka ba kuma ba zai yiwu ba bar maganan nan samu waje ku zanna samu waje ku zanna nan gurin zaman ki ne wallahi a nan zan zauna saboda ba kai wallahi ku ba gani ki saba kalli je can ki zanna duk ku je can ku zanna ku samu waje ku zanna bari fara da ke babban me yake faru yaya laifinta ne wallahi ba laifina bane a gidan nan Aliyu waje na yake zuwa kowa ma ya sani Aliyu ni yake so amma ya zan yi daga kawai na ce ba na son shi kawai sai in fito in kalle su tare suna zaune wai har baby ta furta masa kalmar so shi ma har ya amince kuma wai tana son shi na ji naki baby me ke faruwa wallahi ya cewa ta ba ta san shi ni kuma nace ina san shi na gaya mishi kuma ya amsa soyayya ta Aliyu Na'am yaya? a cikin su biyun nan wa kake so Maganar gaskiya da farko ina son Aisha, ina son ta ita kuma ba ta sona tana wulakanta ni, da ganin haka ita kuma baby sai ta ce tana sona kuma na amince da soyayyarta. baby kake so to kin ji wallahi yaya ina son shi to shikenan sai ki yi haƙuri tunda jan aji ya jawo miki kin rasa wadda kike so shikenan dole yayi dan Allah yayi kai hakuri wallahi ina son Aliyu baby ke yar uwata ce baby ina son Aliyu wallahi ina son ka dan Allah Aliyu kai hakuri wallahi ba laifi na bane laifin kawaye ne Aliyu jan aji nake maka ka fahimce ni Aliyu ina son ka